baiwa kalamina, kai zan baiwa makamina, ungo makullai na karke. Ni ban furta da wasa ba, samari danka ba su kai ba, kananan banganin kowa da ido ba su yi shaida kallo ba. Kai zaka bani gurin kwana, kullum ka zauna a damana, shi ne fasarar mafarki na da nake kullum cikin barci. Kashe min kiɗa. Ke? Ki zo ki cika mutane kuna da kira. What? An ga miki gidan shashare. Na gaɗa suka gafa yan shanshan ka. What? Ni da kira maganar banza. Ai haka ma ka ce? Prison soyayya ta rigita mini kwakwalwa ko alnuhu na tsinci kaina yanayi bako na fata tarkon kauna Umar M Sharif ni Zainabu abu nake so ko Hamis Breaker soyayya rayuwa wani sa'in sai ta zama wutar gona yan kaniyo sun koma soyayya gambalai a karka damu duk zan hana su ba zai yiwu ba duk sai kun dena abale me zaka yi da wannan sunan shi dan buda da shi nake kisa dan ana ku soyayya ne zaka fito da wuka to ai bana tsoro san so ka dakatar da aiwatar da komai ba zan dakata ba samun shi a bana tsoro Kada ku manta, ku yi subscribe ku danna mana ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirin.